alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake kasancewa a cikin Musal Tech, wannan tasha ta mai albarka. A yau na zo muku da wani sabuwar koyarwa akan manhajar nan dai mai farin jini ta WhatsApp. Akwai wasu sirrika da muka ƙara bincike akai muke ganin ya kamata mutane su san da su. To idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel tamu, a danna mana subscribe a ƙasan wannan bidiyon, a danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun ɗora wani sabon bidiyo sai a sanar da kai insha Allah. To ina ganin ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga cikin shirin. Barkanmu da shigowa cikin wannan koyarwa kamar yadda gabatarwa ta gabata. Yau za mu yi koyarwar mu ne akan manhajar WhatsApp. To kamar yadda kuke gani ga WhatsApp ɗinmu nan wanda muna da kyakkyawan yakinin cewa kowa iya da WhatsApp a cikin wayar shi. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu kamar yadda kuke gani gashi nan mun shigo cikin WhatsApp ɗinmu. Abu na farko da za mu fara yi a yau ba tare da ɓata lokaci ba shine broadcast. Broadcast list ne da ake haɗawa a WhatsApp. Za ka haɗa mutane kamar 256 wuri ɗaya kai musu kamar group, amma ba group bane ba kamar yadda aka sani. Shi wannan kawai kai za ka haɗa list ɗinka domin turawa da saƙonni kamar irin na ran juma'a haka, tura da faɗakarwa, nasihohi na juma'a, ɗaurin aure ne, sanarwa ce, harkokin kasuwancinka ne, to za ka iya haɗa group ka ba shi suna. Kuma wani abin burgewa da wannan broadcast shine za ka iya yin wannan list kamar kala-kala misali. To ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga in nuna mana yadda ake haɗa wannan group. Za mu zo wannan digon namu guda uku gashi nan ina nunawa kamar yadda ake gani. Za mu shige shi kamar yadda ake gani new group, to za mu shiga new broadcast gashi nan ana gani. To idan muka shigo zai kawo mu inda lambobin mu suke. To daga nan za ka zaɓa kamar mu ce kafin mu zaɓa kamar yadda ake gani a nan sama gashi nan ya nuna 0 to 256, wato za ka iya zaɓar har mutum 256 ka haɗa su a cikin wannan group ɗin naka. Misali in ka ɗau wannan ka ɗau wannan gashi nan ana gani, na ɗau wannan na ɗau wannan na ɗau wannan gasu nan da ana ta zazzaɓa kuna gani masu bibiyar mu. To kun ga gasu diya jera mana su a nan wanda muka zaɓa. Nan kuma in ka zo za ka ga 10 of 256, to kenan waɗannan muka zaɓa. Daga nan idan ka yi kuskure ka sa wani za ka iya rage shi ta hanyar danna wannan ka canza shi da wani misali. Gashi nan mun zaɓi mutum 10. To ka gama zaɓa za ka sauko nan wajen wurin tick ɗin nan ana ganin shi, to za ka yi clicking a kan shi wanda shi ne zai ma creating wannan group ko kuma wannan list naka. To gashi nan kun gani 10 recipient. To wannan 10 recipient ɗin duk lokacin da na zo nan kamar yadda ake gani na aika da saƙo ko kuma na shiga nan na ɗauko wani abu ko na gallery ko kyamara ko document na tura musu, to gaba ɗaya dukkaninsu za su samu. To kuma za ka iya sa mai suna kamar yadda na faɗa. In ka danna a nan misali zai dawo da kai nan kamar yadda ake gani ga alamar pencil nan, alamar abin rubutu. To in ka yi clicking a kai to zai baka dama ka sa suna. To wannan bari mu ce kamar friends, kamar group ne na abokai na haɗa, to kamar ka ce friends sai ka zo nan sai ka ce okay. To kun ga yanzu gashi nan ya mai da group ɗin ko list ɗin ya zama friends. In ka fito ka dawo kan chatting ɗinka za ka gan su gasu nan friends. Kuma wani abin burgewa shine in ba a mance ba a darasin mu da ya gabata na WhatsApp, to za ka iya pinning ɗin su, wato in kai danne shi kai highlighting ɗin shi za ka iya pinning. Gashi nan abin pinning. Amfanin pinning shine duk yawan chatting ɗinka idan kai to shi zai zama iya nan sama, ba zai taɓa yin ƙasa ba, yanda da ka zo in ka taɓa su da ka yi clicking kawai za ka zo sai ka tura musu saƙonin da za ka tura. To wannan shine abu na ɗinmu na farko a yau kamar yadda ake gani. Abu na biyu shine dark mode, wato hasken wayar mu wani lokaci da daddare saboda muna yawan amfani da WhatsApp da daddare da sauran applications, to sai aka ƙirƙiri dark mode. Dark mode ɗin nan za mu shigo nan cikin nan kamar yadda ake gani more option. In muka shiga za mu shiga cikin setting kamar yadda ake gani gashi nan. Idan muka shiga cikin setting za mu gangaro mu shigo cikin chat. To kana shiga cikin chat abu na farko a sama gashi nan ana nuna shine team. Kana shiga cikin team ɗinka abu mai sauƙi gashi nan dark, sai ka sanya dark sai ka ce
okay. To kun ga yanzu ga WhatsApp din ya juya ya koma dark mode. To kun ga wannan abu ne wanda zai taimaka idanuwan mu yanda hasken ba zai dinga affecting din idan mu ba sosai da sosai. To abu na gaba shine zamu add chat shortcut. Add chat shortcut kamar yanzu wannan chat din zan iya adding din shortcut din shi akan fuskar wayata. Abinda nake nufi shine yanzu in ka danne shi gashi nan kun ga ya zama highlighted, to zaka zo nan wurin mu option ɗinka ka danna zaka ga an ce add chat shortcut kamar yadda nake nuna add chat shortcut. To kana taba wannan add chat shortcut din to ya yi ma creating shortcut. Abinda muke nufi shine in ka fita daga WhatsApp ɗinka idan ka dawo kun ga gashi nan kamar yadda ake gani, kun gan shi gashi nan ya kawo mana shi kan nan fuskar wayar mu. Amfanin shi shine idan kana yawan chatting da mutum ko group ko kuma wani mutum da kuke yawan chatting, to zaka iya kawo chat din nan wurin kai wannan shortcut din yanda ka zo in ka taba kawai zai kai ka kai tsaye cikin chatting ɗinka. Mun gode kwarai da gaske, da fatan abubuwan da aka gani sun ƙayatar kuma sun burge kuma an ƙara da su. Idan wannan ne karanka na farko na ziyartar wannan tasha tamu, a danna mana subscribe, a danna mana alamar ƙararrawa, a yi liking din wannan bidiyon, a yi sharing da 'yan uwa domin kowa